Hello? Na zo na jiran ki ai. Okay, to shikenan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Lafiya na zo na ta jiran ki, ina ta jiran ki kuma kun. Wallahi ina yi wa umma aiki ne. Okay. To irin wannan wanka kuma sai ina. Sai gurin ki mana? A'a ba dai wuri na maka. To ke yanzu nan na zo gurin ki ban yi wanka ba? A to na sani ne, na ga cewa na kwana biyun nan daban ne. Na haka bane. Kadai amin snatching. Na To gaskiya ne ai. amma kin san kina magana kina wani ɗaukan mun hankali gaba ɗaya sai in ji na karanta ma me yake min daɗi. A'a to ka sani ya irin ku ai sai da kara. To wa kuma ke kira? Sista na ne. Amma na za ta zo daga Abuja. Hello? Okay, kin gara zo? To shi kenan ina zuwa. Waye kuma ne? Amma na da ne ke ga mu za ta zo daga Abuja. Amma ai baka yi min kirki ba. Shine kuma ka ce min, shine ba ka ce min je ba. Sam na manta ne shi ne sa. Mare. Bari ke yanzu zan fara zuwa sauke ta in ta sha ruwa ta sha abinci sai ki sai. Ni ka ni gaisuwa. Ni yana ta kira ni. Allah can. Hello? Baby ya kina ina ne haka? To shikenan ina ta wajen ina ta kusa da wurin. A'a. Amma ya ne? Irin wannan kewa. Gaskiya ki gode wa. A irin ƙirar da Allah ne miki ba. Kai. Ya ake ciki ne? Ya ake ciki to? Sai ya kamata son da nan ba mu fita. Ba da mu je a fake ko kuma ga endless. Dama ko wani gaya zai yi bage sai mu je mu abin nan shi. Gaskiya ban taɓa sanin haka so yake. Kai. To, me ido na yake gane min haka kamar mafarki ne ko kuma dai da gaske ne? Wannan kuma fa? Wannan ne sister? Wait, ina zuwa ma. Ina zuwa ma. Wani irin ban gane kana zuwa ba, kana zo ka zo ina? Kin gane? To wannan. Wannan? Saboda baka da ina jin ne. Kin gane ko? Mene kin gane ban gane ba, ni ina so ka gane ba ni. Yanzu Ka tsaya mana. wait, ina zuwa ma. To ina za ka je? Gane? A'a to kuma ke kira abin nan da Allah haba. Amma ina tsaya. Yanzu ba mu alƙawari a gidan bude ke ba wata tsaya ku saurare ni bari Allah sai ku je ku tayi. Ai dole zaka ce mu sai saboda haka da gaskiya. Hajiya ba ke kuma sannin kina ga da ke to face and glass ko inda ka ƙara wuce kuma duk inda ina dinki da shi. Ni dai na ga miki tsaye tukunan ki jira shi zai zo ga miki waye ne. Ina nan zuwa.